Namadi? Yes. Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona. Namadi! Yes. Ka haɗa mini shayi ka zabga mini unity a ciki. An gama. Namadi? Yes. Samun unity nan nima. Namadi? Yes. Haɗa min shayi nan ka sanya mini unity yau ofisa aiki zai. An gama. Namadi, ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min unity a ciki. Yanzu kuwa Namadi, wai shin menene unity din nan? ka gan shi. Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku kwakwalwa. To in dai haka ne, ni ma a haɗa mu Unity. Unity! Sarkin aiki! Ka ce yau manyan baƙi ne da mu a gidan. San da zuwa. Sannunku da zuwa. Sannunku da hanya. Ya kuka baro mutanen gida. Kai sannunku amma kun sha hanya. To me abin shan hanya? Tunda mu ba motar kasuwa muka bi muka tafi ba. Ikon Allah. Yarinya, me ya zafi kuma? Mota ce mai AC. Gilasai a rufe. Da direba ya jawo mu ya kama ya ajiye a kofar gida. Ina so ki san cewar ba mu zo ki dinga buɗe baki wawulo da tiye goro ya cinye ki ya dafe ba. Na zo ne a madadin ɗana. Wannan da zan baki takarda ce ta saki uku na yarki. Wani sarkin. Yau me zan gani? Yaushe har aka yi auren? Har saki zai shigo ciki.
To dama shi mijin Madina bai jin daɗin zama da ita ne? To ni ba su da bace uwar yan labari da zan zauna ina fere miki zancen zaman yarki a gidan miji ba. Sai ki je ki tambaye ta ko kira ta gaya miki. Amma dai Hajiya yana da kyau mu san me yake faruwa. Baiwar Allah. Tunda ita marikiyar yar taki ta kasa fahimta. Wataƙila ke a matsayinki na uwa da kika san zafin haihuwa, to za ki fahimta. Umma dan Allah ki haƙuri, ki daina wannan damuwar da kike yi. Na rantsa da Allah yanda wannan matan ta saki kuka, sai na sa ta ita ma ta yi kuka da hawayenta. Dama ni tun farko fa na tsane ta ba san ta nake yi ba. Ki haƙuri Aliya. Shi kuma irin tashi kaddara aure kenan. Ya yadda ya bata da kowa akan ya bata da matar shi, Allah ya shirye shi. Har yanzu addu'an shari'a kike mishi? Umma ki daina yi masa addu'an shari'a. Kada Allah ma ya shirya shi, Allah ya sa ya je can ya ta yawon duniya. Aliya kenan. Aliya hannunka ba ya riɓewa ka yanke ka jefar. Banda irin sa hannun yaya, saboda shi nashi abin yayi yawa. Allah Umma ina da yakinin da Tahir yana nan sai ya je har gidan ya mata dukan tsiya. Baya nan kuma bai sani ba. Saboda haka bana so ki sanar da shi ko da a waya ne, wannan umarni na ne. Abin da nake so in sanar da ki, ni na san ƴata tana da tarbiyya. Ina sanar da irin kiyayyar da kike nuna mata, na baƙin kiyayyar da ba kya ƙaunarta. Kuma irin baƙin kishin nan ne irin na jahilai, irin na iyayen miji, irin na da suke nuna wa sirkansu na babu gaira babu dalili. Shi kike yi. Bari ki jin gaya miki. Sai na kirawo antinta. Ta kira min Ahmad. Ya zo nan gidan ya sanar da ni cewa wannan takardar da hannunsa ya rubuta. In ya sanar da ni sannan in sani. Ko bari ki jin gaya miki Hajjaju. Wannan takardar da aka rubuto aka kawo min na saki. Da ita da takardar tsire. Duk ɗaya ce a guri na bari ki jin gaya miki. Lallai, hakkin iya kira na da suna jahila saboda ina ƙoƙarin in ɗora ɗana akan hanyar da ta dace ko? To ki sani, duk abin da kika ga na yi wa ‘yarki ko kika samu labari ne wa ‘yarki, to yana daga cikin irin jahilcin da kika ambata min a kaina. To magana ta ƙarshe ki buɗe kunnuwan ki ji. Muddin kika sa ‘yarki ta da ɗakin ɗana, to sai na sa rayuwarta ta yi mata muni. Sai ta gwammace da bata zo duniya ba. Zainab mu je. Ke ƙawata ƙarshe ce wajen haɗa makirci. Amma yanzu da ya kaki da a ce ya shigo kuma ya iske babu baƙin su momin fa. Ni ce fa, ai tun da kika min waya kina zuwa, na san ƙaryar da zan shirya. Sai kuma aka ci sa'a, kika iske manyan baƙi kafin zuwa na. To ai ni zuwan siya min daidai, saboda ya taimaka min gurin gudanar da plan A din. Ba ki da kirki ƙawata, amma dai kin sha mari da ciwo a goshi. To ai duk da haka ma ni ce da riba. Dan dakata. Kamar Sadiq nake ji ya dawo fa. Kinga, kawai mu shiga next plan din. Ahmad, na ji duk abin da yake faruwa. Duk da magana ce ta mata ya sa ban yadda ba. Amma dawowar Madina gida hakan ya sa na gasgata magana. Wato Abba, wata 'yan matsala ce, kuma insha Allah ina gab da magance ta. Haka ne. To amma amma sai nake ganin in dai har kamar da kace yar matsala ce, to abu ne da ya kamata a ce yanzu an samu Madina a ɗakin ta, ma'ana a gidanka, ba wai a ce ta dawo gidansu ba, sannan kuma kai kana biyo baya gidan nasu kana ɗaukar ta kuna fita. Ina ganin ko wannan anya ko matsala ce ƙaramar? Ai haƙuri Abba, ka san idan aka ce matsala ta haɗu da iyaye,
to fa dole sai an ba hankali. Amma insha Allah ina kokarin shawo kan mahaifiyata. Gaskiya ne. Wato din da aka ce lamari ya shafi iyaye to dole sai an yi taka tsantsan an bi shi a hankali. Ahmad, ina so daga yau kar ka ƙara zuwa gidan nan gurin Madina har sai ka nemo mafitar wannan matsalar. Hello? Hajara akai? Muna tare da shi. Ok, to gani shigowa. Ahmad, antin Madina ce wai take son ganin ka. Mace ciki. Bismillah. Wai yanzu shikenan abin da yake cikin ki ya zube kenan. Ban san mene wa Umma ba da har Aliya za ta dake ni amma ta kasa hana ta. Yanzu da wani baki kake so na faɗa wa momi cewa sirkata ce ta yi sanadiyar zubewa ciki na. Da Allah tsaya ki min bayani. Wai wannan asibiti kuka je? Anya ko likitan nan ya san abin da yake yi kuwa? Ya san aikin sa? Ƙwararren likita ne domin shi yake duba hajiyar mu. Allah ya so na zo da wuri da ban san wani hali Husna za ta shiga ba ma. Ko da momi ta kira waya ban sanar da ita halin da ake ciki ba, kawai na gaya mata mun fita ne shi yasa ta hana bakin zuwa. Na gode kwarai da gaske Karima. Ina fatan dai babu wata matsala ko? Babu wata matsala don ku hau wankin ciki a mata. Akwai magungunan da likita ya bayar ya ce ta dinga sha, shi yasa cikin ta yake dan murdawa. Yawwa. Dan Allah kada in mutu san wannan magana. Kina ji na? Sweetheart. Kina ji sweetheart? Ki haƙuri na san Umma bata kyauta ba. Da Allah ki bar maganar nan. Kin ji ko? Kina ji sweetheart da Allah ko da mu ta tambaye ki ce kawai faduwa kika cikin yazini. Na san Umma bata kyauta ba. To idan na ɓoye mata yanzu na san cewa wata rana Umma ko Aliya za su iya min abin da ya fi wannan. Ƙawata ni bari in wuce, in akwai wani abu kuma sai ki kira ni a waya. Na gode Karima, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Idan mun natsu za a tura miki kuɗin da kika bada a asibiti. Haba Husna, dan Allah ki bari, ai ƙawancen mu ya wuce haka. Mun gode sosai. Allah ƙara sauki. Mun gode ƙwarai da gaske. Gaskiya ina cikin ɓacin rai. Da Allah alfarmar da nake so ki min su ta. Ko da mami ta tambaye ki dan Allah dan Annabi kada ki sanar da ita in dai kina so na da gaske. Ba dai wani abu Umma ta maka ba. Ahmad, takardar saki ba ɗaya ba ba biyu ba saki uku ragas. Kana nan kana bibiyar yanmu ashe ka aika mana da takardar saki? Me kenan wannan cakun cakuɗa damun faragon ma? Ka sake ta kuma ka dawo kana bibiyar ta? Kwarai kuwa abin ya girgiza ni saboda mama ta gaya min cin mutuncin da suka je har gida suka yi mata. Shi yasa na ce bari in kirawo Ahmad din saboda mu ji daga bakinsa. To ka ji Ahmad, ka san dai Hajiya ba za ta yi maka ƙarya ba. Me ya sahihancin wannan magana takarda da ka je ka aika wa Hajiya kan ka saki Madina? Abba, a zahirin gaskiya ban san da wannan takardar sakin ba. Kuma na faɗa muku cewa ba zan taɓa iya sakin Madina ba. To kenan ita ta rubuta kayanta ko kuma waye ya rubuta mata takardar sakin? Gaskiya ina tunanin kamar ƙanwata ce ta rubuta wannan takarda. Wannan abu da me ya kama? Amma gaskiya lalle ka binciki abin nan saboda ka ai abin da yafi wannan a gaba wallahi. Anti, ni kaina wannan abu ya ɗore min kai. Kaga Ahmad, abin nan naku kullun gaba yake da ɗayi. Ni a gani na ku haƙura da auren nan kowa ya je ya zauna a yanda Allah ya ajiye shi. Ba za a yi haka ba. Tunda kin gani gashi a zaune ya musanta cewa ba shi ya rubuta takardar nan ba. Saboda haka har yanzu aurensa yana nan Madina matarsa ce. Ba za mu hana shi ba. Ahmad abin da za a yi babu matsala ka je a samu dai din ka je ku zauna da ita. Me aka yi ne me an kayo ban gane shi ba.
abin kamar sihiri ban gano shi ba, har na yi hawaye na share bai daina zuba ba, a ina ta binki har abada ba zan gajiya. Kin taki sa'a kuwa, yanzu nan muka shigo ni da Hajiya. Kaga yar gaban goshin Hajiya ba, wata rana dai dole ki tafi ki barta. Kai, amma a tamfannin ta yi kyau sosai wallahi. Don wulakanci shine kika je kika fito da ankon ko ki zo mu tafi tare ko? Ya haƙuri ƙawata, wallahi ni fitar da sample kawai na yi. Anta ce ta je kasuwa da kanta ta karɓo, ta ce duk wanda yake so ya kawo kuɗi ya zo ya karɓa. Yanzu haka malas ɗin in ta kawo zan kawo miki. Allah ya sa maraya za ki aura. Kamar yaya maraya? Wanda bai da uwa mana. Kin san a wannan zamanin zama da sirka sai wanda ya ce ta da kai. Shi yasa kullum addu'a ta ɗaya, wanda zan aura Allah ya sa uwarsa ta mutu. Kin san ni ba zan iya zama da sirka ba. To ke in banda abinki wa ya gaya miki cewa a dangin miji uwa ce kawai matsala a cikinsu? Ita ce dolensa mana. Ita ce in ta shata masa layi dolensa ya bi. Ita ce uwa miji mana. Kin gani in na tsallake sharrinta to kowa ma a danginsa ya tsane ni. Lallai Zainab kin yi nisa. Ni ko kin ga wanda zan aura mahaifiyarsa ta rasu. Amma kullum cikin tausaya masa nake yi. Saboda ƴaƴana za su tashi ba su san kakarsu ba. Kin ga ni ban san burga. Ta ciki na ciki. In za ki fito ki murna ki fito ki murna. Allah ya raba ki da jan gwangwama. Ashe dai kina tsoron takurawan dangin miji, amma kika rufe ido kike tsangwama ma matar yayanki. Karfa ki manta. Hajiya ta gama aure, bare ta tunanin shiga wani dangin kefa. Kuma kar ki manta, fadar Allah ne. Duk wanda ya bakanta mu wani, to shi ma fa sai an bakanta masa. Rayuwa kawai kike yi, ba kya tunanin gidan wanda zaki fada. Wai ke ba za ki tsaya ki na tsiki hankali ba Zainab? Tashi mu je raka ki. Ni na ma fasa kai ɗinki. In kika kawo min leshin na haɗa na kai duka. Umarni, harke cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami, maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami, Dr. Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami, masanin lakani daga tushe sannadi na sadama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha na jamu kamar yadda kuka sani. Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika sakon godiyar mu ga dimbin kwastomomin mu na fadin duniya masu karbar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan bukata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar An-Nur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damun su. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganin mu na Kilinza sun samu biyan bukata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganin mu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganin mu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan bukata da kansu, sun yi amfani da maganin mu na Kilinza, sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganin mu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau karkashin bincike mai zurfi na addinin musulunci da kuma na zamani. Maganin mu na Kilinza ana samun shi a ofisoshin mu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasko. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai birnin Kwanni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Douala da kuma birnin Gaundare. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allah za mu sadaka da ingantattun magungunanmu. Umarni,
tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hajiya. Ahmadu. Ai tun da na dawo sai na ce bari dan yi wankan canja kaya sai yanzu gaishe ki. To ai shine ina ta cikiya ka nace sai yanzu wannan lokacin zaka da kasuwa abinda baka saba ba. Lafiya dai ko? Mun tsaya mutum ne da shugaban kasuwa shi yasa. To alhamdulillah tunda dai ba matsala ba ce. To Allah ya taimaka. Amin Hajiya. Amin. Hajiya. Na'am. Dan Allah ina so ki haƙuri Hajiya. Ki min izini. Mai da matata mu ci gaba da zama. Ahmed, yanzu kai har kana sha'awar ci gaba da zama da abin da na tsana a rayuwata. Kenan ban isa in saka abu ka yi ba ban kuma isa in hana ka abu ka yi ba. Har kai girman da zaka watsa min ƙasa a ido. Hajiya, wane ne? Wane ne? Kawai da Hajiya ina so in nuna karamci ne da waɗanda suka bani ita Hajiya. Kin ga fa yanzu har sun fara kosawa suna magana a raba ma'auren Hajiya. Abu yanzu kai ka kasa yin karamci da ta haife ka. Na tsuguna na haife ka na shayar da kai na yi naƙudarka sai waɗansu can domin amfani musu karamcin. To bari ka jin gaya maka. Wallahi idan ka sake koma gidansu waccan yarinyar sai na tsine maka. To shikenan Hajiya. Ba komai. To dama abu na biyu kuma ina so ne in gaya miki cewa zan je Lagos da kaya kuma na zan yi kwana 3 ban dawo ba. Ko kai fa? Ni ina so in dinga yin ga abin da zai sami ci gaban ka a rayuwa ne. Ko ka taɓa ganin uwa ta zalunci ɗanta da gangan? Dan haka mai da hankalinka kan kasuwancin ka yafi komai. Insha Allah kafin ka dawo zan sama maka wata yarinya wacce tafi waccan. Shikenan Hajiya. Na gode. Sai da sai. Allah ya kai mu kwana lafiya. Mata ne farar kafa. Sun ki ta zama da igiyar aure wahala a kanki. Ba ki da tsuntsu ba ki da tarko. Alkadarinki ya karye wallahi. Sweetheart, lafiya kuwa? Na fahimci tun da ka je gidan Umma ka dawo, wani sabon damuwa ya bayyana a fuskarka. Amma ban san yaushe ne muka fara ɓoye wa junanmu sirrukan da ke zukatanmu ba. Sweetheart ba ki gane ba ne. Wai fa kawai fa na je ne in ba Umma haƙuri akan abin da ya faru. Amma da Aliya, kawai Aliya ta sa baki wai saboda kawai na rarrafa wa Aliya suka haɗu da ita da Umma ta inda suke shiga ba ta inda suke fita ba zagi. Ka ji zagin da Umma ta yi min kuwa? Faɗa kuma. To me yasa ka taɓa Aliya? A'a ya ba zan taɓa Aliya ba. Haba Sweetheart. Ai alƙawari ne duk wanda ya taɓa ki ba zan kyale ba. Saboda ai abin da Aliya ta yi miki shine ba zan taɓa jin daɗi ba ko? Alhamdulillah. Na gode Allah da ya bani miji irin ka. Da ya san mutunci na ya san haƙƙina. Na gode sosai. Haka ne Husna. Insha Allah ba zan taɓa bari a taɓa min kai ba. Muddin muna tare. Na san haka Sweetheart. Shi yasa ne alƙawari ba zan taɓa barin wani abu ya taɓa ki ba. Kuma matukar ina raye ko dan uwana ne ya taɓa ki sai na ji dalili. Saboda auren sunna muka yi kuma iyayenki amana suka bani. Kin ga babu dalilin da zai bari ya sa ko in bari a ci zarafinki ko ba haka ba. Na gode sosai. Shine ko.
Ke dai kin fahimci daga raina ya ɓaci sai kin ɗan samu wani abu da zaki faranta min. To Allah saka. Kamal. Na'am, Hajiya. Yaushe ka shigo? Wallahi yanzu na shigo Hajiya. Na ga sai gumi kike ta yi. Kuma na ga hakkin fara bacci kuma na ga ba a kunna fanka ba. Fanka ce yanzu tana ta wani ƙauri. To sai ta tsaya mun yi ta tashi ta ƙi. Hasina ma ta iya bakin ƙoƙarin ta bata tashi ba. To amma ai da Hasina ta kira ta sanar da ni in kira mai gyara ya zo ya duba. An kira mai gyaran ai zuwa ne bai ba. Kuma ina ga damuwar ma ba wata matsala ce babba ba ai. Ka gani zafin nan ba wani damu na yi ba. Ka bari kawai in Allah kai mu da rai da lafiya da safe sai a je a kai ta wajen mai gyara a gyara. A'a Hajiya ba za a yi haka ba. Ya kamata a samu miki gaskiya fanka saboda ba na so ki zauna a cikin zafi gaskiya. Ba komai kamar ba komai. Ha, Hajiya kin ga ma mai gyaran ne ke kira ni. Yayi. To bari ni yanto da shi. To yayi. Ya kai tun ɗazu ina ta jiran kuma sai yanzu zaka zo. Wallahi uga dan dai ma koi na yi muku alƙawari ne na zo daga sai mai guna ke wallahi. Daga barin aiki na koi na to ce dole sai na zo na ma bayani. Amma yanda muka yi da su ɗazu gaskiya bisa alamu wallahi akwai ne lalace. Kuma yanzu masu kawai wallahi sun tashi wajen karfe 9 ma yanzu. Dole dai aikin dan ba zai yi wallahi sai dai ku hakuri ku ba zuwa daura mu. To yanzu ba wata yar dabara da zaka yi ta dan tashi zuwa gobe? Ai wallahi ba dabara da zamu yi saboda gaba ɗaya sun tashi kuma ban da tsoma a jakara sai mu samu. Sai dai gobe gaskiya. Ba matsala gobe sai mu magana sai ka zo. Gobe na zan shi Allah dan daura mu. Ba damuwa. Haba kamar. Ina ga wannan fankar taku ce kuma ka ɗauko ka kama ita ko kuma fa? Hajiya gyaran ne ya ce gyaran ba zai samu ba sai ya ce kawai bari in ɗauko miki wannan amfani. Kai jama'a, ku kuna so ku ga na ji daɗi kuma ni ma ina buƙatar in ga kun ji daɗi haka. A mu Hajiya ba matsala mu za mu kwanta haka ba matsala. Kuma ba wani zafi ma nake yi ba. Allah ya muku albarka. Amin amin. Sai Hajiya da yake buƙata. A'a babu komai, wallahi ka min komai. Kai ma addu'a nake Allah ya maka duk abin da ya dace da abin da ya samu. Allah ya saka muku da alkhairi kun ji? Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi. Tashi lafiya Hajiya. To na. Duniya da ke ji yadda nake jin daɗi ba sai nake jin ma kamar yau ce ranar auren mu. Gaskiya ni kaina ina cikin farin ciki sai yanzu nake jin kaina a matsayin amarya. Allah dai ya tabbatar mana da wannan farin cikin har abada, kar mu koma rayuwar mu ta baya. Ba ma za mu koma ba Madina insha Allah. Shi yasa ma na ɗau hutun kwana 3 na kasuwa saboda mu rama hutun amarcin mu. Kai dai ka ba a hankali kar Hajiya ta gano ka. Ba ma za ta gane ba saboda duk na toshe duk wasu ƙofofi da ya kamata ta gane. To Allah ya sa. Amin. Madina, kin san Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a duk kowane tsanani to akwai sauki. Haka ne, gaskiya ne. Allah ya kawo mana namu sauƙin. Amin. Amma kuma zaman mu a nan ma, ai shi ma sauƙi ne ko? Haka ne. Madina, kin san kowane ɗan adam akwai jarabawa da Allah yake ɗora masa. To ina so mu ɗau wannan a jarabawa da Allah ya ɗora mana. Sannan kuma in sa a ran mu cewa insha Allah za mu ci wannan jarabawa. Haka ne.
Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Gaskiya ni kam Allah ya sani Ahmad, idan na rasa ka ban sai inda zan sa kaina ba. Madina kenan. Ba ma za ki rasa ni. Amaryata, ani da ke mata kara. Yanzu abin da ya kamata a yi, tashi za ki in kai ki gidan kaka ko gaisa. Kun ga ba ka taɓa gaisa ba. Lallai kam, ka ce yau dai zan ga kishiyata. Gaskiya Hajiya Jamila bai kyauta ba. Jibiyar da yarinya nan ta koma kamar ba jininki ba. Hajiya Binta, wallahi sai yanzu nake nadama, nake da na sanin barin dangin mahaifinta su ɗauke ta su tafi da ita ƙauye. Dubiya ta koma. Ai daman na faɗa miki tun farko lokacin kina kan giyar sabon aure. Jibiyar ta koma kamar ba budurwa ba. Ai gashi kuwa na yi wa kaina biyu babu. Shi wanda na aura, na tsaya na kula da 'yata na bata tarbiyya. Gashi nan daga baya watsar da ni. Namiji kenan. Yanzu duba ki ga ni da mahaifinsu ya rasu. Aikin aure ne abina. Na zauna ina ta ibadar Allah kadai. Tunda aljanna ta mai ibadar Allah ce kawai. Gaskiya ne. Yau gashi ina cin moriyar gidana. Ai daɗi na ma ɗaya. Na samu na tsira da gida da jari. Idan ba dan haka ba wallahi ban sanya rayuwata za ta koma ba. Shi sa ne kai na karatun ta natsu na ɗauko 'yata na dawo da ita wajena saboda na bata ingantaccen rayuwa da kulawa. To abin da kamar wuya an dai riga an cuci yarinya wallahi. Shawarar dai da zan bayar ita ce a samu wani mai hankalin da zai aure ta ko ta samu ta farfado. Insha Allahu Hajiya Binta za ta samu miji nagari ingantacce mai kwari wanda zai kula da ita ya ba ta kulawa ta samu ingantaccen rayuwa wadda za ta huta ni ma mahaifiyarta na huta na ji daɗi. Sha Allah kuwa. Allah ya sa. Amin dan Annabi. Amin dai. Alhamdulillah Allah na gode maka. Yau Ahmed yau dai an gama ɓoye-ɓoyen amarya. Yau dai ga ta an kawo min ita zan ganta. Ikon Allah. Yau dai an kawo min kishiya ta har gida. Da ana taɓa ɓoye ta. Ahmed sai ka ce wani ƙwai. Ikon Allah. To kaka, ai dole in rubi ta kamar ƙwai. Yanzu ma fa daurewa ne ya ɗauko ta kaka. Saboda wallahi ba na son ma iska ta da iya dame ta. Ahmed. To ni kuma da iska take ta bugun jikina fa. Ba ka so iska ta dame ta. Amma ni iska ta kashe ni ma baka damu ba ko? Ina wani kaka. Ke ma kaka. Ina son ki kuma ko kuda ba na so ya taba jikin ki. Kai. Ahmed kenan. Ikon Allah. Amarya ba ki laifi. Ahmed. To ya wajen su Binta da Zainab sarkin rigima. Suna nan lafiya kaka, suna nan kalau. To ita tana nan ba ta da niyyar yin aure tukuna ko? To dai Zainab din ce kaka, a rasa gane kanta. Daga mutum ya zo kwana biyu sai kika aga ta kore shi. Ko ya yale ta. Yanzu idan lokacin ta ya zo na ta yi auren duk ta ga kawayenta duk sun yi aure sun batta ita za ta nemo mijin da kanta ma ai. To Allah ya sa kaka. Amma dai ina fatan amarya babu takura ko? Inna muna zaune lafiya kana. To alhamdulillah Allah na gode maka. Allah na gode maka da Allah a yi zaman haƙuri kin ji ko? Kin ji? Ni fa yanzu ba kishi nake da ke ba. Kaka. Amadu. To ga wannan. A'a. Na dan ci goro. To. Ikon Allah. Amarya. To sai a taya ni da addu'a da godiya da addu'a. Kin ji ko? Au. Wannan fa ba na wajen ki bane, wannan na wajen Amadu ne. Ki taya shi da addu'a Allah ne da dubunsu.
kin ji ko? To kaga insha Allah. Yawwa Ahmadu tafiya za ku yi Ahmed da wuri ai ni na ɗauka bari za ku yi sai irin 9 ko 10 din nan na dare sannan ku tafi gobe idan Allah ya kai mu sai in bayar a so min abin da zan dan sa a bakina mai daɗi. Yau ba bana jin zan iya yin girki. Ka sa a kamin takari ɗin rana idan ya so in ka dawo sai mu je mu ci na dare ko? Ha, na ji daɗin wannan magana. Saboda dama fa kamar ki bai kamata a ce kina shan wahala ba. Kamata ya a ce akwai wasu lokuta da za ki ware ki kwanta ki huta. Dan rika siyo miki dan take away din nan ko ba haka ba? Eh? A'a. Daga mana wai da kai. Mommy ina kwana? Lafiya kalau. Au dan Allah da gaske mommy. To shi kenan na ji daɗi sosai Allah Ubangiji ya kawo ki lafiya. Na ce mommy me za a dafa miki? Duk abin da kike so zan dafa. To shi kenan mommy. Amma mommy ki zo yanzu saboda ki wunan mini. To na gode Allah ya kawo ki lafiya. Tam sai an jima mani. Karin je ko? Sweetheart, yau za mu yi babbar bakuwa. Babbar bakuwa kuma? Waye zai zo kenan? Mommy na ce za ta zo. Au, momin mu. Gaskiya ne ki ce muna da babban bako. To shikenan. Sweetheart, na ce da Allah ko za ka taimaka ka yi min siyayya. Siyayya ta me kenan? Ina so zan dafa mata abin da ta fi so a duniya ne. Bar ma na rubuta sai na tura maka. To amma sweetheart, me zai hana tunda zan miki take away? Ita ma in samu wani dan take away din tawo mata da shi. Kin san fa iyayen nan namu fa sun fi son dan abu na makona shi haka. Ko? Haba dan Allah, Mommy na ce fa za ta zo, kuma za ta ci abincin waje? A'a gaskiya, ai hakan kaman an rage mata daraja ne. Amma sweetheart, ke da kika ce baki da lafiya? Umarnin ki akai nake mahaifiyata. Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya. Na kwana. Tashi lafiya. Alhamdulillah. Masha Allah. Ashe an yi taro kuma. Wallahi tallahi an yi hidima. Ya Allah sani alkhairi. Amin doctor. Sai dai ai hakuri ba mu samu ziyartar bikin ba. Doctor, ai ko babu matsala. Saboda me saboda ko al'umma ku sa gaba kuke tafi. Gaskiya ne. Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba. To ai wajibi ne a yi muku uzuri saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya dora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dakta muna godiya an ga sako. Ai hakuri ma da abin da aka gani da Allah. Ai hakuri. Ai hakuri. Wannan ai sun isa. Allah saka da alkhairi. Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da daki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki hanzari ba za ki koma ɗakin mijinki in ba haka ba ranke bace. Akramakallahu. Ai hakuri mun saurare ta mu ji da abin da ta zo da shi. To me yake tafi da ke? Abba, mun je wajen gwaji ni da shi shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji kawai in taho gida. Doctor, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba. Ko kaɗan. Kafin wata ɗaya da yin bikin nan ina nace ku je? Nan baba, cibiyar Alkausar. To ina kuka je?
Ina ka je? Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyar mu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warkar su da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta mu ta Alkausar za ku samu waraka da izinin Allah. Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA saman Bene C10 domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke da cikin sauri da izinin Allah. Na yi kuskuren kin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi kokari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku. Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure. Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, san da dawa. Me yake faruwa? Lafiya kuwa? Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yin bayanin me yake damun shi. To bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne. To shikenan. Me yake damun ka? Wallahi dan kwana biyu nan ne ina fama da ciwon zuciya ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa ga yawan mantuwa. Koda da daddare bana iya danna waya ko kuma nayi karatu. Ga zazzabi kuma ga ciwon ido. Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko? Amma ya aka yi ka fahimci haka? Abubuwan da ka faɗa mu ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka. Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin. Abubuwan da istimina'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Bangaren mata musamman masu aure yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita. Sosai ma. Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki. Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu. To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Domin samun sauƙin ku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah. A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano, Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna. Taraba Jalingo, za ku same mu a Bardawe. Abuja, muna mararraban yayan Orange Market. Lagos, muna da wakili da zai iya kai muku sakon ku duk inda kuke cikin aminci. Sai kuma jihar Gombe. Muna tashan Duku Allajin Yara Plaza. Sai a ƙasar Nijar kuma Maradi. Muna masallacin Jingili kan Benin Jano. Sannan a cikin Algeria muna Tamarasif kasuwar Tafsit. A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan. Umarnin ki akai na so sanani. Suhana,
me yasa kike so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle ni? Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole? So ba alfarma bane, mayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Sahana ta ce ba ta so na don ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci ku za ku nuna mata. Yanzu ma kenan da yake son yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu? Ina so duk sanda na tashi Fadil in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi da sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani? Anisa. Bada san raina wani ke zan yi bankwana. Duk soyayyar da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya bane. So nake ka rabu da ni. So laifin zuciya ne. Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita? Dan adam yana da rauni, Nadia. Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba. Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki. Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada. Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abun auren yaran nan zai yi kuwa? Me yiwuwa ne mana idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba a umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin ɗan uwanta umarninku take bi. Hajiya kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin ɗan uwanta na jini? Me ya faru? Ashe dama duk zaman da muke ba kaunata kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko oho da nawa burin ku? Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo. Na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita. Ya amince kuwa? Wato Mahaj, shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi yata ba. Tabbeja. Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyansa. To ni kuma na maka alƙawari idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba. Suhana. Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bani na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo da kowane kazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan aninsa ya taɓa ni. Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, 'yar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shedan, ai ƙanwarka ma mace ne, abinda nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abinda kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me yasa je kai mata ba? Ba ni kuɗi na macuciya. Rabi'u ban manta da kuɗin ka ba tun jiya na raina. Dan Allah ka yi haƙuri. To alƙur'an sai dai ki bani takalman nan naki. Babbana. In kin kawo min kuɗi na sai in ɗauki takalman ki in baki. Halima, sata kuma? Karɓi jakar ki sai. Ba za ki bada ba? Wani give back. Abinci ne? A ina kika samu ragowar abinci a jakarki? Na abokan karatuna da idan suka rage shi ne nake tattarawa. Me kike yi da shi? Ummana da yata nake kaiwa suna ci. Halimatu, na zame maku kaya na tabbata ba da ni ba. Na tuni ba wannan rayuwa kuke ciki ba. Amma duk da wani yadda kai da ni na gode. Wanda kuke tunanin kuma za ku yi nan gaba da ni na yafe umma. Ba mu gaji da ke ba Sa'adatu. Jarabawa Allah ka ba mu kubuta. Wa zan yi wa magana. Tarihi na ba wani abin alfahari bane a cikinsa. Face kunci da rayuwar bakin ciki. Rayuwa ta ba abinci, ba ruwan sha, ciwo babu magani. Ko maƙina ba na fata ya tsinci kansa a irin halin da na tsinci kaina. Wallahi ba za ki ƙara kwana a gidan nan ba, ki ba ki bar min gida. Ai da ma na faɗa miki, in dai matukar ina raye, wallahi sai na kawo ƙarshen makircinki. Ni haka Hauwa? Wace rayuwa ce?
ki shigo gidan mata har ɗakin aurenta ki zo ki dinga ce mata mutunci haka? Kirari fa kike cewar gidan nan naki ne, ta ya zan baki ki ci gaba da zama a cikin gidan nan? Dan Allah ki haƙuri, ba ni da inda zan ci, ban san kowa ba a garin nan wallahi. Ado, me kake jira? Ku tattara kayan su ku fitar mana da su daga cikin gida. Yanzu idan kin tafi, da kike son ne zance a nan gurin? Ina son ka sani aiki nake yi a gurin nan, ba zance nake zuwa yi da maza ba. Halima! Duk wanda ya zo ya ganki a gurin nan ya ce yana son ki, wallahi ki kwantar da hankalinki. Dube ki fa, yadda kike da sura. An ni a tunanin na ma cewar ba sai na gaya miki ma abin da zaki tsaya kina yi ba. Ai ni babu abin da zai mun wuya. In dai zan samu biyan bukata na a wurin ta. Kenan kana nufin zaka iya yin ko menene? Kwarai da gaske. Ka san me zaka yi? A'a, ni kimo zaka yi wa Hajiya. Sai ka zo kawai ka yi abin da zaka yi. Daga nan zaka samu dama. Yau sai na kashe ki. Me haka? Sai dai idan za a kashe ni a kashe ni. Wani ne hauka ne wannan? Wani dabbaci ne wannan ne? Yau ni kake kira dabba saboda wannan karyar? In ba dabba ba wace ce ke mutum dan adam ba zai yi abin da kika yi ba wallahi. Halima, Halimatu.